al'amarin da yake gabanmu a yau shine na matsayin aure tsakanin ɗan hayar mahaifa da 'yar matar da aka haifi mahaifarta. Me ya haƙuri bai ke cewa? Mahaifiyar Huma ta karɓi cikinka bayan mahaifiyarka ta same ka da wata uku, ita kuma ta ƙara sauran watannin ta kuma haife ka, ma'ana ta ba da aron mahaifar ta kenan. Murgaya mun san cewa dai kwai ba na hajiya fanta ba ne, sannan kuma ba jininta ba ne, kaga kenan shi wannan yaro kuma ba kan wasanci.